akan wahalar da kamuran Makka suke wahalar sahabbai da annabi a cikin wannan lokaci, ya Allah yana gaya masa kai hakuri wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tastajil lahu, kuma yadda yan uwan ka manyan manzanni suka yi hakuri kai ma ka yi hakuri. Hakurin kama na lokaci ayyukan annabawa na akwai annabi Nuhu wanda ya da muka aike shi zuwa mutanensa sai dai shekara 250 ya nemi wazi, amma ba a mana ma'u illa malil, kuma bai samu kowa ba sai yan mutane yan kaɗan a cikin shekara 250 ɗin nan, kuma su yi masa duka har ya suma ba irin sharrin da ba su masa. Ka yi haƙuri ya Rasulullah, ka yi haƙuri. Saboda haka ne aka gaya muku wannan kissa da annabi Nuhu cewa ya shekara 250 yana wazi, amma duk da haka yan mutane ya samu yan kaɗan ne. Annabi Nuhu shi ne babban mutane yanzu, dukkan mutane da ke ci yan Adam a yanzu to yayan annabi Nuhu ne, shi ne Adamu na biyu. A lokacin da Allah ya yi shi annabi Nuhu, bayan annabi Adam ya sauko duniya ya zo da shekara 1845 aka haifi annabi Nuhu. Shekara 1845 aka haifi annabi Nuhu, ya shekara 40 aka haife shi. Bayan an haife shi kuma ya zauna shekara 250 yana wa'azi, sannan bai samu mutane ba sai yan kaɗan. To menene bambancin Sanatu da Amu, suna da bambanci? Eh, akwai bambanci da larabci. In an ce Sanatu, shekarun wahala kenan, wanda gada ƙarna a da Fir'auna fissinina, shekaru na azaba, na wahala, na bala'i, na zazzabi, ko na yunwa, su ake kira su sinina. Amma shekarun jin daɗi, shekarun jin daɗi ana kira su aman, domin bayan an halakar da kafirin annabi Nuhu a cikin shaurin shekarun da ya yi bayan tufana na shekara 60 ɗin nan, a cikin jin daɗi ya yi su ba kaburai ma balle su wahalle shi, ya sa aka yi bambancin sinina da am. Kamu an haife shi bayan zuwan annabi Adam da shekara 1845, ya shekara 40 aka haife shi, ya zauna cikin wannan haika cikin wahala na kiran kaburai, inna arsalna nuha ila qaumi an anzir qaumaka min qablihi ya jama'a rabbi qala ya qaumi lakum nadhirun mubin an ubudu allaha wattaqu wa liyun yaghfir lakum min dhunubikum wa yuwaffikum ila ajalin musamman inna ajala allahi idha jaa la yuwaffiru lakum tusalu qala rabbi inni da'utu qawmi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'aya illa firara wa inni kullama da'utu لتغفر لهم جعلوا أثابهم في آذانهم واستغفروا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا يا أبني أنك أيقن وجم متانينا بائرين وازن ومصبا نعمت وازين رانا نعمت وازين تدري نعمت وازين كدي كدي نعمت وازين كين جماعة na bayyana na daga murya ba yadda ban yi ba, amma sun ki ya Ubangiji na. Wannan shi ne dalilin da ya zauna shekara 250 mutane da ya zamu yan kaɗan ne. Bayan kuma an ɗauke ruwa ya zauna shekara 60 ɗin tsakanin mutuwarsa annabi Nuhu da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1950, sannan aka yi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa 50 aman fa aka zama tubana, sannan sai ruwan tubana ya zo ya kama su duk gabaki daya, wato ruwan ya kere dukkan duniya
duk dutsen da ya fi kowane dutse tsawo a duniya sai da ruwan ya kere shi sami 15 yadda ba abinda za ka gani a duk duniyan nan sai ruwan shi kadai sannan da Allah ya ga dama ya ɗauki ruwan aka ɗauke shi jirgi ya zauna ya tsaya a kan wani dutse ana kira da Judi wannan ne mutane suka sauko da mutane suka sauko dukkan mutane suka hawo cikin jirgin nan su 40 din ne maza 40 mata ko sun kaza ko sun biyaka dukkan zuwa wanda ya sake haihuwa sai yayan annabi Nuhu guda uku yayan annabi Nuhu gaba ɗaya su hudu ne akwai Sam akwai Ham akwai Yafisu wanda suke kan hanyar ubansu akwai kuma Kana'an wanda shi baya kan hanyar ubansu shi ya halaka cikin wanda suka halaka su Sam da Ham da Yafisu nan su ne suka haifi sauran duniya da kuke ciki a yanzu sai Allah ya ce na mai da wannan aya don ta zama aya ga mutane na kyara halakun tazkiratan wa tahiyaha udhunun wahiya mun halakar da wa'annan kafirai ne don saboda mutane su wazantu kunne mai yin wazi kuka ji wannan wazi a san kare ta annabawa ba shi da kyau ga abin da ya haifar ya kawo halakar duk duniya gaba ɗaya sai dai waɗanda aka sa su a cikin jirgin ne kalai suka tsira da dabbobi da tsuntsaye da kwari da komai da komai ya halaka saboda kafircewan kafirai na annabi Nuhu saboda haka mutane su wazantu da irin wannan na kyara na tazkiratan wa tahiyaha udhunun wahiya wadana abuwa ban sama al-ma'i munhamir fajjar na lardo mudunan faltakan wala mulkan udir haman na wala zata al-wahi wa dusur tajri bi ayuna jaza liman kana kufir wa laqad tarakna aya wa hadu mudaki hakika halakan da gaburin annabi Nuhu da ruwan dufa da ke duk duniya gaba da yiri ga wannan da aka dauka cikin jirgi ya isa aya فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين دولنا هلك عجزه فأنجيناه سيبوك سيرسل دعا النبي نوه جدوه نسكه وجيجم مزيزة دسو jallaha ayatan lil'alamin muka mai da wannan halakarwa ta kafirai wanda suka saba wa annabin Allah annabi Nuhu suka zama ayatan lil'alamina saboda nan gaba in an aiki wani manzo in an kafirce masa ba za a samu wahala haka kuma aka kwata daga bayan an ɗauke ruwa aka samu sabuwar duniya aka yi ta hayayyawa aka yi ta hayayyawa aka yi yawa kuma aka yi wuta suka zama ƙarfi an haife su bayan takin rumana manya-manya ana kiran su adawa Allah ya aiki annabi hudu a kansu su ma haka ne suka kafirce wa Allah sai Allah ya aika musu da iska iska da ta halakar da su wato sakara alim sakara yali masu mani da ayyamin zuma wata rikama biya zarai ka annan ma'ajiyar na kalin sa'ariya iska sai ta halakar da mutane kwana bakwai tana aiki tana halakar da mutane kuma mutane ko ina a zunzube kamar an sare liminai to wannan shi ne halakar da kafirin adawa bayan an halakar da kafirin annabi Nuhu wa Ibrahim in qala liqaumi abudullaha wattaqu ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وأرسلنا إلى إبراهيم
yadda muka yake annabi Nuhu wanda shi ne baban dukkan jan adam bayan sa aka muka aiki kakanka annabi Ibrahim zalikawai lokacin da ya danda mutanen Babila ya musu wazi tare da Kan'ana kafirinsu babbansu zalikawai ya ga lokacin da ya gaya wa mutanensa anubudullaha kutawa Allah ku daina kutawa zami wacce ku ji tsoron Allah ku daina sabon Allah kutawa Allah shi gare Ibrahim zalikawai musu lantaku zaliku khairu lakum ku daina bautan dodo ku bauta Allah shi kadai ku yi tsoron Allah ku yi tsoron yin sabon Allah yin haka din nan shi ya bi muku ku daina cutan bayin Allah dama kirki abu biyu ne na farko ka bauta Allah ka kadaita shi kadai shi ne ubangijinka na biyu kuma ka tausasawa zausa yawa bayansa ka taimake su idan ba za ka iya taimakon su ba to kar ka cuce su wannan shi ne farkon sallah da ƙarshen sallah da Allah ya koya mana farkon sallah bawan Allah zai tsaya gaban Allah ya ɗaga hannunsa ya nuna wa Allah ga ni ubangiji na ba ni da kowa ba ni da komai sai kai inda wani amma duk gaba kenan na jefar da shi Allahu akbar kai kadai nake da kai to in ka gama sallah kamar an tambaye ka to ka yi wa Allah wanda Allah yake so wanda Allah yake so kadai ta shi je wanda kuma kama shi shi ne wasu suri mara fi wata matalili da filan to ya za ka yi kuma da bayan sa domin kada ka suya da Allah ka bata da bayan sa da zalunci su ka ci musu dukiya zalunci kai musu duka wa Allah ka cuce su ka bata musu suna wannan duka yin anyi za su je su yi karin ka wajen Allah Allah zai ɗauki ba duka ya biya maka bashi da su sannan ya jefa ka abu ta ya za ka yi a'a ai ba zan yi haka ba Allah bayan ka yadda nake bayi da kowa zai kai din nan su ko bayan ka zan zauna da su lafiya ka ga ba yadda zan yi assalamu alaikum assalamu alaikum bayan ka na gargari na hannun dama zan zauna da su lafiya bayan koyon da ba haka suke ba na hannun hagu kuma zan zauna da su lafiya to wannan shi ne sirrin sallah kadaita Allah da bauta masa da girma shi kadai da kuma kyautawa bayan Allah in ba iya an kyauta musu ba to a zauna da su lafiya kar a cuce su to wannan shi ne wattaquhu zalikawai ibudullah wattaquhu bautawa Allah kare ta ne ku ji tsoron cutar bayansa zaliku yin haka khairun lakum shi ya bi muku karaita Allah ku bauta masa ku kyauta bayansa ku ji tsoronsa shi ya bi muku alheri in kuntum ta'lamuna da kun san alheri inna ta'buduna min dunillahi لا يملك لكم رزقا انما تعبدون من دون الله اوثانا وتخلقون افكا ان الذين تعبدون من دون الله لا يملك لكم رزقا فاتقوا عند الله رزقا وابلغوا واشكروا له اليه ترجعون واتوا ولن تكون يموتا كبر الله ان كبوتا منه هو اوثان اوثان لا اصنام تدين وزن shi ne dodo sanam shi ne dodo amma yawanci an fi yin sanam da ƙarfe ko zinariya ko azurfa wannan irin dodon sai manya in sarakuna sai masu kuɗi dodo kuma na sakina sassaka ko na ƙerawa ko na ginawa shi ne ake kiransa wasanu
yawanci shi sanabudin na an fi yinsa ya kama da mutum, amma shi wasan za a yi shi ne ya ba da tsoro kai ko da bai yi kama da mutum ba, a yi masa wani irin ado yadda zai ba da tsoro a ce wai shi Ubangiji ne. Amma kuma su suka sassaka shi da hannunsu shi ne wasan inda mata wani zuwa a wasanan wato gudanni ne wata kudugunan ikon kuma kuna kirin ƙarya wa Allah kuna ce yana da sharikai wato yana da abokan tarayya inna ma ta wuri min zuwillahi layan buku da kurin ba wanda kuke bauta wa wani Allah ɗin nan na dodanni layan buku da kurin ba ba su da iko su ba su arzikin rayuwa a cikin arzikin rayuwa guda biyar ɗin nan ba su da iko su ba ko da arzikin rayuwa dama guda biyar ne da numfashi da ruwan sha da abin sha wanda ba ruwa ba ba abinci ba wato ga wasu shayi su nono su obasi su ne abin sha kenan daga numfashi shi ne farko rayuwa sannan ba ga abin da ya fi numfashi kauri shi ne ruwa sannan ba ga abin da ya fi ruwa kauri shi ne nono ko shayi ko wani abin sha ne daga nan sai a baka abinci mai cika jiki kamar tuwo kamar sukara kamar teba sannan a baka abin rayuwa na jin daɗi shi ne nama wannan guda biyar su ne arzikin duniya numfashi da ruwa da abin sha da abinci da nama to duk abin da idan ka rasa shi ba za ka mutu ba to ba za a sa shi daga cikin muhimman abubuwa wanda za a halatta maka su in ka rasa su ba wato in ka rasa abinci yayyan daga cikin mushe to in ka rasa abinci za ka mutu amma in ka rasa aure ba za ka mutu ba saboda haka ne ba yadda za a yi a halatta maka yin lalata da mace don baka da mata saboda haka ba za su samar muku da arzikin rayuwa na duniya guda biyar ɗin nan ba domin ainihin iska ɗin nan tana muƙamala da tauhidi na kaɗaita Allah tauhidi na kaɗaita Allah domin Allah ya ba ku iska kun shaƙa kun ji daɗi kun rayu shi kuma ku kaɗaita shi idan Allah ya ba ku ruwa kun sha kun ji daɗi kun rayu to ku masalla idan Allah ya ba ku nono ko wani abu mai kama da nono kun sha mai gama jikinku da sauri ɗin nan to kuma ku fita zakka ku ciyar da waɗanda suke abin tausayi haka kuma in Allah ya ba ku abinci kun cika jikinku to ku yi masa azumi in watan Ramadana ya zo haka in Allah ya ba ku nama kun ci kun ji daɗi to ku je ku yi masa haji idan kuna da iko dama ban cin nama sai wanda yake da iko yake cin nama haka kuma haji sai wanda yake da iko ne yake zuwa haji to da duk wanda ku rizqa ba su da iko su ba ku wani arziki su dodannin nan inna ma ta wuri da lalani da ku rizqa fafta wuri da lahi rizqa kun kuna neman arziki ga inda arziki yake Allah da ya yi ku lokacin da ku ba komai ba ya yi ku ya mai da ku mutane in kuna neman arzikin ma wajensa za ku yi man kana izzata walillahi izzatu jami'a man kana ajilata duk wanda yake son ko girma ko jin daɗin duniya ko ya nema wajen Allah fa'budu bauta wa Allah washkuru lahu gode masa akan ni'ominsa إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون أيوكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله رزقا وأعبدوه ونعمي أرزقي وجن الله وديك إليه واشكروا له قوة مزا لئن شكرتم لأزيدنكم ولا يأتي قوة يقول مزا كنيم مزا كذلك أرى مزا إليه ترجعون لكرشيش لكافرة da musulma da mutanen kirkin da mutanen banzar duk za a mutu a koma ga Allah
الآهرة. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم ما على الرسول إلا البلاغ المبين. يا رسول الله ضياوك أبرم مكة bayan wannan gargadi da wannan bayani in kun karyata ni kun ce ba ku yadda ba ba ni ne na farko annabin da ya magana aka ce ba yadda ba ko garkar zuwon mu kabilu ma ko al'ummatai da yawa wanda sun karyata annabawan su kafirin annabi Nuhu sun karyata shi kafirin annabi Hud sun karyata shi kafirin annabi Salih sun karyata shi kafirin annabi Lulu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, annabi Haruna, annabi Yahya, annabi Zakariya, annabi Isa duk wanda suka riga ku sun karyata manzanni su ba ni ne farko wanda aka karyata ba. Ba za ka zo ma ra rasul illa al-balaghul mubin. Iya kuma abinda Allah ya ɗora wa manzo kowane manzo ya isar da aika kuma ya yi bayani. Na isar da aika din na yi bayani ni na gama nawa kenan. أَوَلَمْ يَرَوْا كَيْفَ يَبْدِئُ اللَّهُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. أَلَمْ يَرَوْا كَيْفَ يَبْدِئُ اللَّهُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. سُتَاكِنْ مُتَعْلِمْ مَكَّةَ لَا مَا سُبْتُنَا سِوَا وَإِنْ أَمُّتُوا أَنْزَمَ كَشِيْءٍ أَنْزَمَ قَسَى da asage taji inna rukutu na kalkan jarira idza binna wa kunna turaban wa idza binna rukutu na kalkan jarira yanzu mun mutu mun zama kashi mun zama kasa mun lalace wai za ta ki tashi ku amai da mun sabuwar halitta ko su da mu su kenan wai ta da matattu da aikan aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Awalam yarau alam yarau basu gani bane kai mai yudullahu khalqa summa yidu wasu gari ba ne kullum a gabansu ake aihuwa a gabansu kuma ake mutuwa wa yake sawa a yi aihuwar da a kawo sabon jinjiri ko sabuwar jinjira Allah ko sababbin ya'yan tumaki ko ya'yan awaki ko ya'yan shanu ko ya'yan rakuma yake kawo su Allah a gabansu kuma yaran suke mutuwa dabbobin ake yankawa wa yake kashe su Allah. Inda zalika wannan abu yasiru mai sauki ne ala Allahi a wurin Allah a kashe a raya a sake kashewa a sake rayawa. Allah ya halicce mu kuma zai raya mu kuma zai matar da mu kuma zai tashe mu kowa saka masa da irin aikinsa. Qul siru fil ardi fanzuru kayfa bada'a al-khalqa thumma Allahu إن الله على كل شيء قدير. فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله يشكر النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. إذا زمان كو أغيري بيشيك وازي با كوي تبيه تبيه دونيا من فغيرت الله فغيرت الله يفاري هلتو sannan halakar da su saboda sabawa annabawan su je su gani mana ai suna zuwa Sham je su ga alƙaryun annabi Nuhu da alƙaryu wanda na kafirai yaya Allah ya halakar da su wabirin mu'attaratin wa qasrin mashid sai ka ga babban gida amma ya zama kango ina wanda suke ciki da sun mutu sai ga rijiya ba mutane ba dabbobi ina wanda suke shayarwa wannan rijiya.